rai na farko shine ku danna wannan start GB WhatsApp. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Masu kallo barkanmu da sake kasancewa da ku a wani sabon bidiyon namu. A yau insha Allah ba tare da bata lokaci ba za mu muku bayani yadda ake magance wannan matsalan a WhatsApp, wanda idan kana aiki da WhatsApp naka sai ga ya kama unexpected error occurred, sai nuna maka GB setting ko kuma reset preference ko kuma restart GB WhatsApp. To yau insha Allah za mu nuna muku hanyar da ake magance wannan matsalan. To ku biyo mu a cikin bidiyon namu har ƙarshe don ganin yadda ake. Da Allah wanda ba su danna mana alamar subscribe ba su taimaka su danna mana alamar subscribe sannan su danna ƙararrawar sanarwa. Masu kallo kamar yadda kuke gani, idan WhatsApp naku ya kawo muku wannan matsala, abin da za ku fara na farko shine ku danna wannan start GB WhatsApp, ku yi restart na shi kenan. Kun gani na danna restart kawai ya riga ya kawo. To idan kai ka danna restart bai kawo ba, abin da za ka yi za ka shiga wannan reset reference ne. Duka masu kallon a nan ne muka ga muku ƙarshen bidiyon namu a yau. A nan ne muke ce muku wassalam.